Umar M Sharif, ka zo mana akwai wani interview da nake so zamu ne da kai. Tsaya, kar ka zo min da bakakken kaya, kuma ka canjo. Na ji an ce bana kai za a ba sarki a Kannywood saboda waƙoƙinka sun yi daɗi. Mulki ko ku sarauta ko a guda ban zo ba. Ok, saboda ka tara kuɗi shi yasa ba ka san sarautar ko? Masu kuɗi a cikin su kar ku sakan ban kai ba. To shi kenan, na ji an ce ka yi sabuwar yarinya, ko za ka iya nuna min ita? Ga kyauta na baki, ga kyauta na baki. Yayi, na ganta. To ke kuma me za ki ce akan hakan? Zama da maɗace ba su zamo ɗai kun ɗanɗano. Haka kogon aiki sun sha bamban na gano. Idan zan ɗauki guda ne kun ga zama zan nuno. Rabi ma albarka masoyi na farar saƙa. Cikin soban da tamkar ka ƙauye da gari. To kai kuma na dawo kanka, da gaske ne za ka aure ta ko kuma yaudarar ta za ka yi? Ran auren mu ba shakka zan yi rawa in taka. Kunya zan cire ranar nai alƙawari. Ok, to ka nuna min irin rawar da za ka yi mana. Ya yi kyau, Allah ba da zaman lafiya. Amin.